al'ummar ƙasata covid-19 na da illa. Stay home, stay safe. Fa'alin lima yuridu, ga gaban ka muna ta roƙo. Allah sarki ahadin korona tana ta kashe mutane. Allah ba mu ikon kulawa don kare lafiyar mu. fa'alun lima yuridu ga gaban ka muna ta roƙo. Allah sarki ahadu korona tana ta kashe mutane. Allah ba mu ikon kulawa don kare lafiyar mu. Farko sai na sanya Allah mai sama na gatan maraya, almuhaimin almumitu mai ikon ya kashe ya raya, mai bayarwa mai hanawa yadda ya sowa za ya sauya. Allah shi ke sanya ciwo sannan shi ke yaya jinya. Allah sarki ba mu sauki na cutar nan da ta addabe mu. Fa'alin lima yuridu, ga gaban ka muna ta roƙo. Allah sarki ahadu korona tana ta kashe mutane. Allah ba mu ikon kulawa don kare lafiyar mu. matan gida ku kula da yaran ku kar ku bari su dinga yawo. Sun taɓa can sun goya can kila sun dawo gida da ciwo. Su damu buta ko kofi kowa ya taɓa a dinga wayo. Korona ɗin nan inda ta makale nan ne za ta yi ta kiwo. Hakan ya sanya dukan ƙasashen da ke wahala duka sun ka samu. fa'alun lima yuridu ga gaban ka muna ta roƙo. Allah sarki ahadu korona tana ta kashe mutane. Allah ba mu ikon kulawa don kare lafiyar mu. Da wanke hannu ko da yaushe in muka yi hakan to mun guje ta. Ki tsabtace ɗakin ki hare da cikin ki hakan to kin rabauta. Domin korona ba ta kama dukannin masu kula da tsafta. Uwar gida sanaran gida lafiya ita ce jigon sarauta. Don haka sai mu kula sannan mu roƙi ilahu ya tsare mu. Fa'alin lima yuridu, ga gaban ka muna ta roƙo. Allah sarki ahadu korona tana ta kashe mutane. Allah ba mu ikon kulawa don kare lafiyar mu. Wani ciwo ne in ya kama ka sai sati biyu za ya nuna. In ba a yi maka tas ba sai kai ta sawa mutanen da kun ka zauna. Kan a sani ta kama ɗanbun mutane ta yi wa jikinsu barna. Numfashi na kai da komo zuciya kuma na ta kuna. Ta kashe al'umma dubanni mutane kan ta iso gare mu. fa'alun lima yuridu ga gaban ka muna ta roƙo. Allah sarki ahadu korona tana ta kashe mutane. Allah ba mu ikon kulawa don kare lafiyar mu. Idan ta kama dole ka je ka siyayya ko ziyara. Maza nemo sannataiza ko omo na tsaron lalura. Da ka taɓa leda ko kwano ko ƙarfe ko kuma nera. Ba ƙarya ba ce corona virus ɗin babban lalura. Hanyoyin karya ka sa sannataiza ko kuma omo. Fa'alin lima yuridu, ga gaban ka muna ta roƙo. Allah sarki ahadu korona tana ta kashe mutane. Allah ba mu ikon kulawa don kare lafiyar mu. Coronavirus babu magani sai rigakafi don gudarta. Sai hanyoyin kariya kar a kamu a zo a sha wuyarta. Killace kai hanya ta farko, tsaya a waje ɗaya ka guje ta. Shiga wajen cunkoso zuwa biki ka bari ai za ka huta. Sai in man fita za mu ɗauka don ita ba ta zuwa gare mu. fa'alun lima yuridu ga gaban ka muna ta roƙo. Allah sarki ahadu korona tana ta kashe mutane. Allah ba mu ikon kulawa don kare lafiyar mu. Coronavirus na da nauyi ba ta yin
nisa a iska, don haka sai in ka kusanto mutum sosai sannan ka ɗauka. Idan kai nesa da al'umma kamar mita 10 ba ka ɗauka. Guji taro ko cunkoson mutane kai haka ba ka ɗauka. Nemo face mask har da safa ta hannu kai haka ba ka samu. Fa'alin lima yuridu, kama gaban ka muna ta roƙo. Allah sarki ahadu, Corona tana ta kashe mutane. Allah ba mu ikon kulawa don kare lafiyar mu. Wannan sakon dan buran ne na Zazzau mai kishin ƙasarsa. Mai yi don Allah a yanzu akwai wahala samun kamar sa. Sani sha'aban yadda kai ya sarki Allah biya ka. Kana ta giragun al'umma su riga kafi domin kar su koka. Mun gode da gudunmuwar Rabbu ya Allah ya saka ubanmu. Fa'alun lima yuridu, kama gaban ka muna ta roƙo. Allah sarki ahadu, Corona tana ta kashe mutane. Allah ba mu ikon kulawa don kare lafiyar mu.